Wato babu shakka mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya sake zuwa da wani abu da ya matuƙar ba wa mutane mamaki, wanda a wannan bidiyon namu insha Allahu in dai kuka kasance da mu har zuwa ƙarshen bidiyon za ku ji ku kuma ga wannan abu da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da safiyar yau, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan tashar tamu mai albarka. A yau muna ɗauke da wani sabon abu da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi wanda ya matuƙar ɗaukar hankalin mutane, wanda ba kowa ya san da wannan abun ba sai illa wanda suke bibiyar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara kafa da kafa su ne suka san wannan abu da yi wanda ya matuƙar ɗaukar hankalin mutane, sannan kuma ya samu jinjina da lambar yabo bisa ga wannan abu da ya yi, inda mutane da dama suke ta yaba masa. Babu shakka wanda Allah subhanahu wata'ala ya ɗaga shi babu wani wanda ya isa ya sauke shi, kuma duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya tsara zai faru a rayuwar dan adam to babu shakka sai ya faru a rayuwar tasa, babu wani wanda ya isa ya canza wannan kaddara tasa. Mawaƙi Dauda Kahutu Rarara Allah subhanahu wata'ala ya yi masa ɗagawar da babu kamarsa a mawaƙa na siyasa a cikin ƙasar Najeriya har da wasu ƙasashen ma, domin Allah subhanahu wata'ala ya yi masa baiwa irin wacce ba a tunani, sannan kuma ya samu ɗaukaka da amsuwa hannu bibbiyu a harkar waƙa da yake yi. Dauda Kahutu Rarara na ɗaya da yin maganarsu a cikin ƙasar Najeriya, sannan kuma suka fi kowane mawaƙi shahara. Babu abin da ya fi ɗaukar hankalin mutane inda mawaƙi Dauda Kahutu Rarara da abokiyar aikinsa Aisha Humaira zamanto amarya da ango. To a wannan karan bayan aurensu da aka yi wanda ya ɗauki hankalin mutane, Dauda Kahutu Rararan ya kuma yin wani abu da ya kuma ɗaukar hankalin mutane bayan aurensa da Aisha Humaira, wanda wannan abu ma ya saka mutane da kuma masoyansa na faɗin duniya suka jinjina masa. Dauda Kahutu Rarara babu shakka wannan abu da ya yi matuƙar ɗaukar hankalin mutane, sannan kuma mutane da dama sun yaba masa bisa ga wannan abu da ya yi, domin kusan za a iya cewa abu ne na alkhairi wanda ya yi. Wannan abu da Dauda Kahutu Rarara ya yi, jami'ar waƙa kuma shugaban ƙasar mawaƙa na Najeriya gabaki ɗaya ba wani abu ba ne, amma mutane da dama sun ɗauki abin sun maida shi wani abu, domin ko abu ne ya yi wanda ya dace, wanda ya saka mutane da dama suka fara jinjina masa bisa ga wannan abu da ya yi. Mawaƙi Dauda Kahutu Rarara a jiya da daddare ne ya yi wata wallafa inda ya kawo bidiyonsa da kuma matarsa ta uku, inda yake bayyana cewa suna murnar cika shekara 13 da aurensu, wato happy anniversary na aurensu kenan, inda mawaƙi Dauda Kahutu Rararan ya saki wasu bidiyoyi masu ɗaukar hankali nashi da matar tasa, wato wacce ya aura a ta uku kenan kafin Aisha Humaira. Bayan wallafa waɗannan hotuna da Dauda Kahutu Rarara ya yi, tuni mutane suka fara tsokaci akan waɗannan hotuna, inda suka fara yaba masa bisa ga yadda yake nuna kulawa ga dukkanin matansa, baya ware ɗaya ko a ce ya fi kulawa da ita Aisha Humaira, kasancewa ita ce abokiyar aikinsa wadda a koda yaushe suna kusan tare a ofis sannan kuma a gida. Wannan abu da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi na wallafa waɗannan bidiyoyi sun yi matuƙar ɗaukar hankalin mutane tare da canyo cece-kuce na yaba masa, ba wai na zaginsa ba, bisa ga yadda mutane da dama suke ta yaba masa bisa ga waɗannan hotuna da ya saki da kuma bidiyoyi nasa da matar tasa inda yake taya ta murna. Babban makasudin da ya sa mutane suke yaba masa shine yadda yake ba wa kowa haƙƙinta sannan kuma yake kyautata mata. Mutane da dama sun yi masa fatan alkhairi bisa ga waɗannan hotuna da bidiyoyi da ya saki nasa da tsohuwar matar tasa, inda ake ta yi masa fatan alkhairi da fatan kuma rayuwa mai albarka. Kuma anan za ku iya faɗa mana ra'ayinku bayan jin wannan abu da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi. A yanzu kuma za mu kawo muku kaɗan daga cikin bidiyoyin da mawaƙi Dauda Kahutu Rararan ya saki.